Hausawa ke cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi ƙari. Litinin 4 ga watan Oktoba ranar komawa makaranta a duk faɗin jamhuriyar Nijar kamar yadda mahukuntan ƙasar suka tsayar. A birnin da magaram dubban ɗalibai ne cikin murna suka koma bakin azuzuwan bayan share dogon hutu na watanni 3. Ina jin daɗi ga wannan rana. Ina shirye tsafi don in yi karatu yadda ya kamata kuma yadda ake. Ina buƙatar komai Allah ya bani iko in yi. Gaskiya na ji daɗi ta kawo mana kaya wanda za mu samu mu yi aiki da su mu ji daɗin karatu. Burin mu dai a ce dai buga hari mun wuce. Shiri muka insha Allah za mu yi kokari dai iya kokarin mu za mu yi kokari insha Allah. A yayin kaddamar da komawa makarantun, hukumomi da masu ruwa da tsaki a fannin ilimi sun jaddada aniyar gwamnati a game da tafiyar karatu da kuma tanade-tanaden da aka yi don saka ɗalibai cikin kyakkyawan yanayin karatu. Kun zo don ku yi aiki dai ko? Don an zo don a yi aiki ko? To a riƙe aiki da kyawu. Sannan ka inga kowa ya ƙoƙari ya zama firimi, kowa ta yi ƙoƙari ta zama firimiyar cikin kilas. Kun ji ko? Sannan ku Allah ya sa a ƙare lafiya bana. Komawa makarantun na shekarar bana dai na zuwa ne a daidai lokacin da sabbin hukumomin Nijar suka ɗarma sabuwar niyya ta tsaftace fannin ilimi wanda a faɗar su ke cikin mawuyacin hali. Lamarin da ya sa tun kafin komawa makarantun aka bayar da horo wa malaman makarantu kan wani sabon tsari da zai buɗe ƙwaƙwalwar yara da kuma ƙara musu hanzari. Duka dai abin da kamata a ce an tanada na lakwal ta tahi cikin kwanci hankali cikin jihar da magara. Duka waɗannan matakai an ɗauke su, musamman kuma kayan aiki da kun gani da mun kaje tare da gwamna an ba yara kayuna arduaz da duka abin da ya kamata a ba su na su soma aiki. Sai mu ce alhamdulillah kenan nan jihar da magara sai mu ce an tahi ai shekara ta kwarai kuma in kowa ya tsare aikin shi, kowa ya tsaya yi aikin shi yadda ya kamata, insha Allah in sha mu aiki za mu cimma gurin da mun kasa gaba na harhaɗo da lakwal cikin jiha da magara. To sai dai duk da gamsuwarsa a game da shirin na gwamnati, malaman makarantu na ganin cewa da akwai sauran rina a kaba muddin ana son karatu ya tafi tar a shekarar bana. Gaskiya mu a dangance da abin da muke ganin muke yanda ake hudin ba haka bai kamata a gani a bisan aiki, don kenan muna tsammani yanzu akwai saura ko da ma an ba malaman makaranta wani horo, wannan horon sirri ne aka wara sai an shiga za a ci gaba da su, kaga nan ma akwai dan kuskure kana inda yanda ake hudin yanda ake bayana a bisan wannan rantaran ya kamata a ce tun kan wajen sati biyu a ce duka wani abu an kallama su, tashi na malaman makaranta an kare su, tashi na inspectorate da wani abu an kare, to kaga han zama akwai dan saura. Iyayen ɗalibai da ke da takaicin rashin kyawun sakamakon jarabawar shekarar karatun bara na cike da fata a game da sabuwar shekarar karatun. Kiran da muke yi har yanzu ga 'yan uwanmu masu 'ya'ya a makaranta da su kansu ɗalibai, yadda gwamnati take haɗuka tashin ganin cewa an sami kyakkyawan ilimi a ƙasa, kuma yaran su mai da hankali irin wannan yashe-yashen aiki da ake yi a rika ƙaurace mishi, ya zamanto komi ya tahi salim alim an sami ilimi nagartacce. A shekarar bana dai ɗalibai sama da miliyan 4 ne a faɗin ƙasar a makarantu sama da 18,000 suka koma bakin azuzuwa, kuma tuni aka raba musu kayan karatu don ganin karatun ya kan kama ba tare da wata ba.